alfahari malam ka sanya nazari. Zuciya na da hadari mabiyinta zai shiga garari. Dai alfahari kake to ka daina da wuri. Alfahari, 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 alfahari. Komai za ka yi shi don Allah, karka biye wa duniya ka shiga matsala. Idan kana takama don kai kana da dala, a hankali wata rana idan ka za su yi kwalla. In ka ci mutuncin wani kai ma za a ci naka, in ka taɓa kimar wani kai ma za a taɓa taka. Guje wa alfahari ba abin so alfahari, amma kaya alfahari wata ran za ka yi garari. Alfahari sanadiyar alfahari ga shekararsa masoya, masoya. Sanadiyar alfahari, sanadiyar alfahari ga shekararsa masoya. Da santa ga shahari na aure ta, sai dai matsalar rashin kulawa a gare ta. Komai na biɗa ban samu sam a wajenta, ta karyan zuciya ba hakan nisan mani ba. Ta yi kamar ba ita ba, abinda ta ce za ta yi mini ba ta yi ba. Zaman wuri kyautatawa ba ta iya ba, kulawa ce ko ɗaya ban samu